Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Da farko idan kina so ki ci loan ɗin 375 bayan kin activating account ɗinki, wancan document ɗin uku za ki shiga. Idan kika shiga sai ki zo option na biyu wanda na yi ma'aron nan kamar da kuke gani da aka rubuta account, za ki taɓa shi. Idan kika taɓa shi waɗannan options ɗin za su buɗe, sai ki shiga inda aka rubuta sporting loan. Idan kika shiga sporting loan ɗin zai kawo ki wuri, zai nuna miki inda za ki cika abubuwa kamar haka. Wanda kuke gani ga nan ya buɗe, ga balance ɗin wallet ɗin wannan account ɗin, ga member ID ɗin mai account ɗin, ga date ɗin da aka yi joining, ga date ɗin da zai expire. Ban sani ba ko a wani bidiyo na muku bayanin cewa account ɗin duk shekara ake renewing ɗin shi kamar irin na Update Market. To idan kika zo za ki sa transaction password ɗin, wato login password ɗinki. Idan kika sanya shi sai ki danna submit da ke ƙasa. Yanzu kamar da kuke gani ga shi nan a ƙasa. A da farko $200 ne suke bayarwa. Wannan promotion extension loan ɗin yanzu ya kuma 275, kuma ga idan aka ba da shi ga lokacin da zai expire, kamar lokacin da abun nan zai expire kenan. Sannan kuma for you to qualify to withdraw that money, ko bayan kin gama biyan loan ɗin kin kai ga samun naki riba, dole sai kin kawo mutum 5 ƙarƙashin ki. Sa'annan kuma da ke da waɗanda da mutum 5 ɗin da kika kawo, sai kun tattara kun kawo wasu, kun taru kun zama mutum 30, sannan za ki iya withdrawing. Idan kika sanya transaction password ɗin sai ki zo ki danna submit ɗin nan da kuka gani a ƙasa. Wanda kuke gani yanzu zan je in rubuta transaction password ɗin wanda ɗaya ne da login password ɗina. In kika rubuta sai ki danna submit. Da kuke gani ga nan ina rubutawa. Muna danna submit. Gashi nan yana loading, kuma gashi nan yayi. Sorry, network na mana tsaya. Kuna nan ga nan sun ce loan and booking is done. This line to use loan to book biggest network for biggest income. Yana nufin cewa biggest network na samu mutane da yawa saboda a samu biggest income. Dama yawan fara ɗinka yawan kuɗin da kake samu. To yanzu idan muka zo can ƙasa za ku ga inda suka sa kuma anan e-wallet ne. Idan kuka duba a da ba 374.95 ɗin nan bane kamin a ci loan ɗin. In ba ku manta ba, it's like less than this. So yanzu kuma ga sunan sun rubuta loan has been taken on so that date ɗin da aka
cilon ɗin ga wannan account ɗin. Yanzu bayan kin cilon ɗin, idan baki da ra'ayin kawo kowa, zaki zaman ki. Robot ce ta ɗaukan wannan kuɗin, yana zuwa yana trading har a gama biyan loan ɗin. Idan kuma zaki iya ko kuma Allah ya ce dake an samu inda za su shiga, sai ki samu wannan mutum biyar ɗin da suka ce saboda ki qualifying withdrawing fatan mun fahimta. Allah ya sa mu amfana. Link na nan na don mai ra'ayin shiga group ɗina domin ƙarin bayani game da FastQ. Akwai kuma teamwork da muke yi wanda za a riƙa ba mutum a salary 10k duk month, wanda za a sa mutum 20 ƙarƙashin wani account. Fatan mun fahimta.